Assalamu alaikum abota kallon tashar GCMX Television. Sunana Fatima Bashir Abbani. Ina muku albishir cewa za mu dinga kawo muku wani shiri na musamman mai suna sansanin sha'irai. Duniya domin kai, lahira domin kai, ba a yi ba abu kamar sa maulana mukutari. Salli ala khairil wara faghfir lana ya rabbana bi jahi sayyidil wara. Sannu uwar sharifai mai daraja matattarar mukamai faɗin matu. Dan na ga surruka bitanin ya zo na zo a bani dandan amina sannu. Arzikin kama aiki kullum sai mun dinsa godiya a gare ka mai binta baraka tsantsa. In ana batin kyau sai in faɗa. Shirin sansanin sha'irai shiri ne da zai dinga tattaunawa da masu yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama. Bugu da ƙari, wannan shirin zai dinga tattaki domin kawo muku yadda take gudana a wajen majalisai. Kada ta saurara. Yabo na ke so in kuma ban sanya ake ba. Bari faɗar ba aiki ne ƙafani ba. Ku dai ku kasance da shirin sansanin sha'irai a duk ranar Juma'a da misalin karfe 10 na dare. Shugaban ya amsa min kira madaniyin wafarin rayuwa. Sai sharawa yana yake ya hana ni da kuka faruwa. Allah dan kadarin ma'aiki ka yarda da ni a cikin masoya. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zirin kowace halitta bane. Duk masu yabon manzo Allah sai suna son junansu. Allah ga gidan tibin nan ala rasulillahi GCMX din nan ala rasulillahi su dinga aikin kairi dan kairi kalikillahi. GCMX TV gatan manoma alfaharin 'yan kasuwa tashar kowa da kowa.